بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبو صادق كمي الله ديسا كبا مدامر شي قبا دكرات تكم أولا مسلاة ميتار البركة مسلاة سبيل الهدى أنا أمقوى قوان كاتر دمكرم إذن بكمان تابا أيو منا goma sha takwas, takwas ko sha tara, sha tara da watan safar, sha bakwai da watan safar, shekara ta 438 hijiriya, da 39 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wata da bakwai da watan Nuwambar shekara ta 2017 miladiya, shine miladin annabi Isa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abinda zamu karanta Allah sa albarka a cikin shi. Idan ku manta ba, muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma suratul hijr, wadda take makkiya. Suratul hijr mun kai har aya ta nawa? Aya ta zamu tashi inna rabbaka huwal khallaqul alim, aya ta 86. Zamu tashi aya ta 86 a cikin suratul hijr insha Allah. Mi Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna rabbaka huwal khallaqul alim, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا، منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين، وقل إني أنا النذير المبين، كما أنزلنا على المقتسمين. بيان كراتم وندي وجه مني بياني إيرن أبو بند الله سبحانه وتعالى يه سبب وندي هل تكومي أجن كون سبب وندي أك هل تي أن أدم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sabun da aka halicci sammai da kansai, sabun duk mun yi bayani, sannan kuma har muka zo inda Allah yake ce ma annabin shi fasfahan jamil, muka yi bayani cewa wannan ayoyi suna daidai da cewa inda Allah yake cewa fasbir sabaran jamila da wahajiruhum hajaran jamila. An yi bayani don ku manta ba cewa wannan ayoyi kamun a shar'anta jihadi ne, kamun a shar'anta jihadi. Lokacin da aka shar'anta jihadi babu zancen isbir, kawai a yaƙe su, sun kafirce, sun cuta ma musulunci, kuma sun yi ta'an a dangane da musulunci, kuma su suka fara yaƙin musulmi, dole a yi difa a tsare. Domin idan ka duba duk yaƙin annabi gabaki ɗaya tsare kai ne, difa ne, a yadda aka cinkuno shi tukwana shi ya rama gaba ɗaya. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana, inna rabbaka huwal khallaqul alim, ka sani ya Muhammadu, inna rabbaka, lalle ubangijinka ai shine mai halittun nan gaba daya, kuma shine masanin su gaba daya. Kenan abinda zamu gane, abubuwan da ake neman, abinda ake nema a gurin Allah a gurin su ma ba su isa su yi halitta ba, to menene yasa kuma za a nema a gurin su? Abubuwan da ake shirka ya kasance gumki ne, ya kasance ko da tsuntsaye ne ko mutane ko aljannu, idan har ka allaka imanin ka zuwa gare shi, abinda sai Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ka nuna shi ma ya maka, shi ne ka yi shirka, to wannan ba su isa ba komi ba, ne ba su isa su yi halitta komi ba. Allah yake cewa ko guda a wata aya ba su iya halitta ko,
kuma Allah ya ce ko kuda ya dauke musu wani abu sai su kamu wannan kudan su kamu abun su ku duba wata hikima ta Allah subhanahu wataala in kuda yanzu in wani kwari ya dauke ma wani abu musa an ta dauke ma an ka bita da gudu ka kamo ta ai sai ka kwace ko to kuda in ya dauke maka abu baka isa baka kamo wannan insha Allah subhanahu wataala malaman tib malaman medicine doctor na likita na duniya sai daga baya suka gano cewa ashe shi kuda iya da wani irin sinadari a cikin jikin shi idan ka ci abinci yanzu kai dan adam sai ka sa shi a baki ka tamna ka gama shi da salif mu yaukinka ya tamna ya yi rumi tukwana ya huce ya fita ga ozofage ya huce ya makogoro ta yi tumbi shi ma ya shiga aikin shi daga ƙarshe a ɗauki abin na kirki wanda zai amfani jiki wanda bai da kyau in ma ya yi wajen kashi ko ya yi wajen gutsari in ruwa ne ba daga ka ci abu ba shi bane ba yake amfanin jikinka a'a in mai ne sai ya koma mine lipid in sukari ne sai ya koma mine saccharose glucose tukwana bancin an mai aikace yake koma wannan maciyar fini din madda ta ƙarshe wanda za ta amfani gangar jikinka to shi kuda yanda Allah ya halicce shi iya dorawa bisa in sukari ne iya dorawa ya maida shi glucose magana ta kare baka iya kamawa tuni ya bi jikin shi kawai halitta ce ta Allah shi haka Allah ya yi shi iya dorawa ya dauka to ya bi jikin shi shikenan ya shanye baka isa baka kamo shi to wanda bisa isa masa halicci kuda kuma kun dinga tambaye su abinda sai Allah subhanahu wataala yake yi la shakka wannan babban bala'i ne la shakka wannan kuskure ne wanda yake shi ne sai Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim yake ce ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam walaqad lalle ya tabbata walaqad atainaka sab'an minal mathani mun baka bakwai wanda ake maimaitawa wal qur'anil azim kuma mun baka alqur'ani mai girma to menene bakwai kin nan wanda ake maimaitawa kuma hallo an bada qur'ani hallo aka ce a ciki to malaman tafsir sun kaso da dama akan wannan sab'a al-masani din bakwai abinda ake maimaitawa wai su wane ne wannan bakwai din wanda ake maimaita su wanda Allah subhanahu wataala da ya ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hal Allah yake tunatar da shi cewa mun baka abubuwan nan guda bakwai wanda ake maimaita su ko da yaushe su wane ne wannan masu daraja wannan ta gaske malamai sun kaso akan wannan mas'ala wajen akan magana uku kaso na farko suka ce ai sab'an minal mazani kinnan da ake cewa bakwai kinnan da ake maimaitawa wanda Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sune atwal surur Qur'an mafi dogayen surorin wannan na Qur'ani sune sab'al masani kaji kisin na farko kenan su wane ne dogayen surori a cikin Al-Qur'ani na farko suratul Baqara na biyu Ali Imran ta uku Nisa'i ta hudu Ma'ida ta biyar Al'am ta shidda A'raf saura guda ko he suka ce ai da Anfal da Tauba sura ɗaya ce saboda babu bismillah a tsakanin su ko akwai bismillah da suratul Anfal da suratul Tauba ita ma wannan wata matsala ce me yasa babu sura babu bismillah a cikin suratul Tauba in an zo karatun suratul Tauba daga farko da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai sai ka fara ta bara'atu minallahi sai ka fara kawai babu bismillah a cikin da a farkon da surorin da suke cikin Qur'ani sura 114 ce akwai malaman da suka ce a'a ai bismillah ta tana can cikin wata sura inda Allah yake cewa innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim ai ita ce kambacin saboda in ka lissafa zaka ga sura 114 ce a Qur'ani kuma bismillah 114 ala kulli hal wannan wata matsala ce daban mai zaman kanta wa'annan kaso na farko suka ce wannan dogayen surorin sune sab'a minal mathani wanda Allah ya ba annabi Muhammadu su kuma yace hallo na baka Qur'ani to su ba cikin Qur'ani ba suke a cikin Qur'ani suke ko to sai ku buga su da irin wancan takhsis din na girmamawa na darajtawa Allah lokacin da zai ba mu labarin lailatul qadr ai tayi tanazzalul mala'ikatu war ruhu mala'ikatu kuma war ruhu mala'iku suna sabga war ruhu kuma jibril ma iya sabga shi jibril ba mala'ika bane
to me yasa aka ce da jibrilu da mala'iku suna sauka eh kenan saboda wata miza shine shugaban saboda bambancewa saboda daraja saboda daukakawa sai a fara a ce da wane amma shi ma ai wannan cikin mala'iku yake a ce kowa yazo hal Musa kowa yazo Musa ma yazo to a ce mutane sun zo Musa ma yazo misali mutane sun zo Musa ma yazo Musa ba mutum bane mutum ne ko kuma me yasa aka ce mutane sun zo kuma aka ce Musa ma yazo kenan dan an nuna wani bambanci la'alla shine shugaban shugaban tahiyyar la'alla shine shugaban mutanen gabaki daya to sai ka buga shi anan gurin yanda Allah ya ce walaqad atainaka hakika mun baka sab'an minal masani abubuwa guda bakwai da ake konkomawa wal qur'anal azim kuma mun baka da qur'ani mai girma sab'an minal masani kin wannan a cikin qur'ani yake akan magana mutanen farko sune suraren wannan dogaye guda bakwai su ku dukkan su a cikin qur'ani suke kenan suna da wata farala wadda take ta bambam wadda ta daban wadda an mizanta su da sauran baqiyatul alquran wannan magana ta farko kenan sai magana ta biyu wasu jama'a malaman tafsiri suka ce a'a wannan ba su bane sab'a minal masani abinda ake nihi da sab'a minal masani akan ruwayoyin da suka rawaito gabaki daya ai wasu irin abubuwa da ake yawan konkoma su yawan karatun su a cikin alqur'ani menene ake yawan karatun shi a cikin alqur'ani shine kamar al'amaru wan nahyi wal wa'd wal wa'id akwai umurni da hani duk in kana karatun cikin qur'ani da kazo ku saka ga an ce ayi kaza umurni ne Allah ne yace ko kuma kada ayi kaza wala taqif ma laysa lak ilmu wala tamshi fil ardi marha duka umurni hani ne kada kai kuma qumul layla illa kalila umurni ne ayi kaza kuma an hana kal ayi kaza kai kaga abu ne wanda ake konkoma shi tun daga harkon qur'ani har karshe da umurni da hani sannan kuma al wa'd wal wa'id wa'd shine alqawli na gidan aljanna ga wanda yabi Allah subhanahu wa ta'ala al wa'id alqawli na gidan wuta ga wanda ya butulce yake bin Allah subhanahu wa ta'ala kaga duk wanda yabi Allah Allah yayi alƙawalin zai sa shi aljanna wanda ya butulcewa za a sa shi mutu ko to wannan alwa'd wal wa'id ai ana yawan konkoma shi a cikin alqur'ani ana yawan zancen ɗan mu'minai da musulmi in su mutu ga inda za su kafirai in su mutu suma ga inda za su ana yawan konkoma shi nawa kenan mun hudu nawa al'amru wan nahyi alwa'd wal wa'id nawa kenan hudu ko nabiyal suka ce alqasas labarurruka qur'ani yana ba mu yawan labaru da dama laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab lalle a cikin labarurrukan da ake bada akwai lura ga masu hankula akwai hanka akwai ka lura ka gane wato lu alayhim naba abna yusuf bil haq gasinan laqad kana fi qasasihim ibratun gasinan kissa annabuwa ne kissa al'umma wane wadanda suka bi Allah ya kyale su ga sakewarsu kissa annabuwa ne mutanen da suka jagalgale suka butulce suka ma Allah hudo Allah ya halakar da su ya kariya su aka bonka su cikin wuta da wanda aka halaka tun anan duniya kaga kasas ne kuma kasas din wannan ana yawan konkoma su zaka ga kissa annabi Ibrahim ta hudo a cikin sura kaza ta komo a kaza a rawaito ta a cikin wajen guri bakwai a cikin qur'ani kaga abu ne wanda ake yawan konkoma na nawa kenan na gaba sai suka ce alqasam rantsuwa da Allah yake yawan yi a cikin alqur'ani Allah yana yawan rantsuwa a cikin alqur'ani kamar ina Allah yace nun wal qalami wa mastum kaga rantsuwa ce ko kuma mene washamsi wa duhaha ko kuma mene والفجر وليال عشر kaga qul i wa rabbi latub'athun tikran suwace Allah ba sai ya rantse ba sai ya rana abin da yake kuma dan girmama shi dan ganin daman shi sai ya rantse kamar yadda ya rantsuwa da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam to kaga duka irin wannan abubuwan ana yawan konkoma su rantsuwa rantse ku da dama a cikin alqur'ani mai girma nan nawa kenan na shida ko sai na bakwai din suka ce al-amsal misaloli da alqur'ani yake bugawa misali iri daban-daban alqur'ani yana kafa mana watilkal amsal nadribuha linnasi kaga ni watilkal amsal wannan misaloli in Allah ya bugaye Allah ya bada misali da sabro ina ne inda Allah ya bada misali da sabro
inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan da sabro Allah ya bada misali da ankabut tautau minene Allah yace ka mathalan ankabut ittakhadhat bayta kuma wani wuri Allah yake cewa daraballahu mathalan alladhina amanu ya bada misali kuma daraballahu alladhina mathalan alladhina kaga misalai diyawa dan ka fahimta to wannan abubuwa wasu jama'a na tafsir suka ce sune sabab min almasani alwa'd walwa'id al'amr wan nahy alqasas alqasam alqasam al'amfal wannan sune sabab min almasani mun ga magana ta bi kenan to amma duka wannan tafsiri wanda yazo wade sabab min almasani kin ba wannan kin bane ba wancan kin bane alqaulur rajih wanda take fada wanda take marin jahiya sabab min almasani shine suratul fatiha saboda ayoyinta guda bakwai ne har ma waɗanda suka gama da bismillah ai can za su rage guda ko kuma ka tsaida waladalin akan aya ayoyinta guda bakwai shi ake nihi da sab'a min almasani me yasa to Allah ya ce mun baka kenan suratul fatiha kuma mun baka alqur'ani cikin qur'ani bai cikin suratul fatiha kenan sai ku duba misalin na farko wanda muka buga saboda miza saboda daukakarta saboda nuna cewa tana da farala ta gaske ita suratul fatiha kuma alal aqal ana kunkuma ta da yawa ko ba kunkuma ta a ce ma bakka sallar nafila a sallar farilla kadai a wuni sono zan karanta suratul fatiha ha so biyar wala isa a wuni sono zan karanta suratul fatiha so goma sha bakwai so goma sha bakwai a ce bakka sallar nafila ma so goma sha bakwai a sallar farilla kadai suka karanta suratul fatiha hakan to kaga ballantana kuma kana yawan natul fuloli kenan sura ce wadda ake yawan kunkumata ana yawan kunkumata to akwai abin iskal guda anan gurin ita dai wannan sura ce makkiya ita kuma suratul fatiha sura ce madaniya ala kauli din wasu malamai to ya za a yi kuma ta zo a cikin wannan sura suratul hijr to he suka ce kenan ba ita bace ba surar wannan ba suratul fatiha bace su kuma malaman suka musu raddi suka ce to ai ba ma ba laihi a sabko sura so biyu ko so uku Allah yake abin da ya ga dama sun kawo hujja da hadisi jibril wanda yake cikin muslim a jibril annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran suna zamne sai ya ji wani irin kara ya ji kara an jima sai ga jibril ya zo da ya zo ya ce mushi ya rasulullah wata kofa ce aka bude ba a taba bude ta ba sai yau wani mala'ika ne ya sabko daga cikin ta bai taba sabkowa ba duniya sai yau suka zo da shi da jibril suka zo suka ba annabi sallallahu alaihi wasallama albushir da haske guda biyu hasken menene hasken na farko shine suratul fatiha kenan an sabko ta kun gane ya bashi albushir da haske guda biyu suratul fatiha haske na farko suratul fatiha haske na biyu khawatim suratul baqara daga amanar rasul zuwa kareci karshen suratul baqara faralaci suka zo suka fadi kenan a madina faralar suratul fatiha ce mala'ikun suka zo mala'ika yazo ya kara fadi amma suratul fatiha bittifaq jullu malamai an tabbatar da makkiya ce suratul fatiha a makka aka sabko ta to kaga akan wannan sai ya kasance ita suratul fatiha makkiya ce kuma sabab min almasani shine suratul fatiha suratul fatiha tana da muhimmancin gaske hatta da ɗan ruqiyya duk ruqiyya din da ake a karanta da farko da suratul fatiha tohi shine ruqiyya tohi da za a yi addu'a toha ko kuma ka karanta suratul fatiha ka toha ka sha ko ka shafe cikin ka addu'a ce wanda take ita ce duk addu'o'in da zaka yi ka karanta da suratul fatiha kuma da qareci suratul baqara surori ne wanda annabi ya ce haske ne guda biyu a gare mu mala'ika ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam na sai Allah ya ce ni kenan anan gurin walaqad atainaka sab'an min almasani hakika mun baka suratul fatiha wal qur'anul azim kuma mun baka alqur'ani mai girma aka fassara shi take
sai Allah ya ce mi la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum la tamuddanna kun ga la wannan umur nahayi ne ko hani ne la tamud kana kallon abinda Allah subhanahu wata'ala ya jiyar da wasu dadi na daga azwajan sunfi na kayan marmari azwajar kinin ba mace ku ba ke ne ana yin abubuwa na jin dadi saboda komi zauji ne komi bi ne Allah shi kadai ne kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad Allah shi kadai ne daya amma ummi ne bi bi ne suke tayya mun ga sharhin shi a cikin hatta da iska ko mun ga sharhin shi a surar da ta wuce azwajar kinnan abubuwa na jin dadi da Allah ya arzuta wasu kahurai kai kuma almajiri ba Allah alaro kai kuma malami kai kuma mai neman ilimi talibul ilm kana nan kana tahama da wani takalmin ka takabrodi kaga wata karuwa misali ko wani kasurgumin kahuri da wata zungurere mota ya tada maka kura ya wuce to komi kai ya ce ma wannan abu Allah yake baka hakuri ko a kakarka ka da wannan abu abinda Allah ya baka kahuran wannan suke koboro da shi da sauransu kai abinda aka baka ya lullunka su kai da aka baka imani aka baka aqida ta bin Allah da bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina saboda duk jin dadin da suka yi annabi yace za a dauko dai wanda yake kowa jin dadi a lahira a duniya a tsoma shi a wuta a hundo shi Allah yace bawa na kaka jin dadi a duniya yace ina Allah aini tunka halce ni a halaka ne tunka halce ni Allah a halaka ne kuma wanda ya yi shan wuya kai ne ina ne da kilka samu baka tana tsamanka a gida kai ne hilin menene ka je da kilka yi wani dan gyara ka samu wani yan cancin ka zo ka dora tukunya ga yara ga kaza tunda kana neman halakinka ka ci wuya in aka ma gamsa dosa ne aka dosa naka aljanna aka hudo ka Allah ya ce yaya wahala a duniya bawana sai ka ce a Allah ai ni tunka halce ni cikin jin dadi ne tuni ya manta da wannan abubuwa tuni ya manta da wannan abubuwa to kada ka meka ido kana kallon abubuwan da muka arzuta su a nan gurin kuma wala tahzan alaihim kuma kada ka dinga bakin ciki dan sun kibinka Allah yana ba annabi sallallahu alaihi wasallama hakuri kana yi kana wa'azi sun kibinka kasan annabi yana bata rai saboda la'allaka ba'ikhun nafsaka ala atharihim ko Allah ya ce illam yu'minu bi hadha alhadith asafa ko kuma mine la'allaka ba'ikhun nafsaka alla yakunu mu'minin a wata aya ko annabi yana cikin shi bai so yayi sun kiya kamar kai ka fadi sun kiya su yi ta kama wasu hujjoji ko wani suke batil kakare ba aya ba hadisi babu wada ingantatta ta wani babban malami amma su yi inda muske meme akan wannan abun to kai ya bata maka rai shirye ba hannunka ba take ya rasulullah Allah yake shiryar da wanda ya ga dama Allah yace laysa alayka huda walakin Allah yahdi man yasha kuma can wani wuri yace innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha shirye ba hannunka ba take ya rasulullah Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama sai dai kai ta roƙon Allah Allah ya shiryar da kai ko kai ta roƙon Allah Allah ya shiryar da shi saboda haka kakkaka aka kada hankalinka ya tashi dan suki zama mu'minai ba su bane ba Allah ne sai abin da yake dama zai sai yace mi kuma wala tahzan alaihim wa khafid janahaka lil mu'minin ka sassauka abinda ake so mu'amalarka da mu'minai ka zamanto mai taushin hali kakka zamanto mai taurin hali kakka zamanto wanda kowa bai san gamuwa ma da kai in an gamu da kai sai ka kulla ma mutun sharri in an gamu da kai sai ka saci mutun in an gamu da kai sai ka zalunce shi kowa yana kin ka mai mugun hali mai muguwar mu'amala wanda musulunci baya san shi ka zamanto ka sassauka mu'amalarka tare da jama'a ka zamna tare da jama'a in ba su sani ba ka karantar da su saboda kai kamar likita ne mai wa'azi likita ne iya so ya ba ya ma yanzu misali aka kawo likita aka kawo ka bakin lafiya likita za a ma magani dan ka zagi likitan kyalle ka zai ce ka je ka an kiwa ma maganin yi ma zai yi sai dai daga baya ku yi da kai da shi ko in ka warki to haka ne to kai likita ne sai kai matukar sa mutane kan hanya ta kirki shine wahafid janahaka lil mu'minin ka sassabta mu'amalaka ga mu'minai
وقل إني أنا النذير المبين وقل كدنك تيواك كيا موسو إني لليني أنا ني النبي يجي قال الله يجي ما النبي كتي أنا النذير المبين ني مي قلقيني كمو مي بيان قلقيني النبي يامن قلقيني يا كيا مو دك أبو نزي كيمو وطا دن كرمبيش يا كيا مو دك أبو نزي كيمو الجنة دميش daki hadisin Huzaifa, Huzaifa ta yi mutane in suka zo gurin Annabi sai su tambaye shi me zai kai su aljanna. Yace ni kuma in nazo sai in tambaye Annabi me zai kai ni wuta dan kar in yi shi. Duka sun ko sun karanta. Sai mi gaba. Ka karanto nan? Jiya ka karanto kenan. Sai Allah yace mine kama anzalna alal muqtasimin. Al muqtasimin kamar yadda muka sako akan muqtasimin. Su wanene muqtasimin? Muqtasimin in ma su zamanto badau Larabawa wanda suke kauye an sab an aiko Annabi ya musu galgadi galgadi mabayyani ya je kauyuka yayi wa'azi yayi wa'azi ya karantar da su ya gaya musu Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana su ne muqtasimin ayi wa'azi ko ina kal asakal abar wani guri illahi an shiga an yi wa'azi an karantar da al'umma addini da sunnah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ma su kasance su in ma su kasance al-muqtasimin wadancan wadanda suka kassama hanyoyi na Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kahurai Larabawa ɗan garin Makka da abu yayi kamari har sai aka kai lokacin da suke kassama mutane kowace hanya mai shiga garin Makka a kawo wannan mutane a aji anan a kawo wancan a aji anan saboda baki masu shigowa kana shigowa za a fara ma hudu ba to akwai wani fa aljannu ne iyayen gida ne suka taba shi yana nan gindin Ka'aba iya cewa Allah ɗaya ne in ka shiga kalka saurare shi kalka saurare shi aka kasa mutane duka kowace hanya in ma su zama to muqtasimin din wannan sune waɗanda suka kasa sai kasan mutane akan hanyoyi na Makka in ma su zama to badau waɗanda suke kuttare masu ƴan hoshi da makami ka musu wa'azi kada su dinga hoshi da makami su komo ga Allah subhanahu wataala wannan muqtasimin din a fasara biyu da ya dauka kama anzalna alal muqtasimin kama yadda muka sabko akan wa'annan muqtasimin din kai mai galgadi ne nadhirun ne mube alladhina ja'alu qur'ana na'am الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون نعم الله سبحانه وتعالى يتي الذين جعلوا القرآن عضين سوني وأنن وأن سكا سنيا قرآني سكا تتراشي كنسن سكا سا قرآني فتا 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 ميوة saboda sun yi maganganu kala-kala akan alqur'ani wasu suke cewa in hada illa sihrun yu'thar wasu kuma su ce mene in hada illa qaulul bashar wasu ce in illa qaulul kahin wasu ce in hada illa al-shi'r akwai wanda suka ce waƙe ne kawai yake wasu suka ce mawaƙi ne wasu suka ce qaulul wani mutum ne kawai yake tsara mishi wasu suka ce boka ne wasu suka ce kuma sihiri ne kuma wasu suka ce menene aljannu ne to duka wannan wanda suka kassama suka ce kaza su komo su warware maganarsu da kansu sun ce kaza qur'ani kaza Allah ya musu raddi ya musu raddi to aka shine wannan ayat take cewa alladhina ja'alul qur'ana idin wadanda suka sanya qur'ani a bakin su kaza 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 suka kassama shi fa wa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka lanas'alannahum ajma'in wallahi sai an tambaye su Allah ya ce sai mun tambaye su gaba daya kaga wannan rantsuwa ce Allah ya Allah ya ce sai na tambaye su gabaki daya da kuka ce qur'ani qaulul sha'ir ce maganar mawaki ce wane ne mawakin kuma waye gaya muku da kuka ce maganar boka ce wane ne bokan waye gaya muku sai kun ba da amsa saboda haka kaga wannan halshe wallahi ka kiyaye shi Mu'az da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ta yi mishi ba kuffa alaika hada ka kiyaye wannan ka yanke wannan ka yanke wannan yace wa inna la mu'akhiduna bima natakallam bi ya rasulullah mu yanzu a tambaye mu akan magana kawai a magana ma sai an tambaye mu
annabi ya tsime da wani sakalata ka umma ka ko da mun farin ka akai baka gane magana kai me yake sa mutane cikin magana illa hasaid alsunatum sai dai abinda halishan su ya girko musu magana in wace iri ce ka hodi ka tabbatar da tana rubuce sai ka iske ta in wace irin magana in dai ka fade ta sun rubuta mala'iku suna nan kuma sai ka iske ta in ta lada ce ka iske ta in ta sharri ce sai ka iske ta saboda haka kowa yake yayi halishan shi hal akwai ruwa da gabbai na jiki ko da yaushe daga sahiya ta yi suke ma halshe fada ka ji tsoron Allah a cikin mu kada ka kuskura ka fada abin da ba shine ba kada ka kai mu wuta ka ji tsoron Allah a cikin mu sai Allah ya ce fa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka lanas'alannahum ajma'in sai mun tambaye su gabaki daya amma kanu ya'malun abinda duk suka akan abinda duk suka zamanto suna aikata kaga wannan an ba annabi garanti shikenan su wadi abinda za su wadi Allah zai tambaye su halcin nasa su kirkira abinda za su kirkira Allah zai tambaye su saboda haka kuma abubuwan nan da kake wadi na wa'azi kana boye boye sai Allah ya ce mai mi fasda'a wasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون الله سبحانه وتعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين لوكتين داك ايكو النبي صلى الله عليه وسلم اغارن مكة سيدي شكرا اوكو ينا كيران متاني ابويه ابويه سبب الامرين دا قريش بسان شي با با اتبع تشوا با الله داي ني ba a taba cewa ba Allah ɗaya ne a lokacin a wurin su sai dai a cikin Ka'aba gumke 300 da ɗanka kuma kowane sha'ani da Allah shi a wurin su manya manyan gumakan da Lata da Uzza da Manata da Hubul sune manya manyan in kasuwa zaka yi sai ka je gurin Allah kasuwa kai mai sujada ka kai wani madaraka ka mai yanka wai ya baka kasuwa in bulaguro zaka je ka je gurin Allah bulaguro ka roke shi sa'a in imi arme zaka yi ka je gurin Allah soyayya ya baka sa'a in ko meye zaka yi akwai Allah shi a gurin su a tsarin su mushrikai da annabi yace la ilaha illallah babu abun bauta da gaskiya sai Allah Allah ɗaya ne suka ce aj'al al alihata ilahan wahida yanzu duka wannan allolin zai ce Allah ɗaya ne kai wannan abun mamaki ne in Allah yana makka wa zai tsare yan jidda in yana madina kuma wa zai tsare kashi su a cikin kwakwallo su ta hauka su a haka suka fahimta to annabi ya koye shekara uku yana kiran mutane a koye ko ya zo gidanka ya kyanke sama ka fito ya maka wa'azi ko kuma a koye da kai sai shi har lokacin da aka samu musuluncin Umar ya musulunta kuma da Umar ya musulunta musulunci ya yi ƙarfi Hamza ya musulunta musulunci ya fara ƙarfi suna ja suna cewa Rasulullahi mu yaƙe su mu yaƙe su annabi ya ce ba amma ni izini ba har lokacin da aya ta sauko udhina lil ladina amanu bi annahum zalamu an yi izini ga wadanda suka yi imani akan an zalunce su an ba su izini su yi yaki kamun nan kamun wannan aya ta zo ta yaki sai Allah ya sauko wannan aya aka ce musu aka ce ma rasulullahi ne fasda'a bima tu'mar ka fasa kwai hadi kawai fasda'a bima tu'mar hadi abinda aka umurce ka abinda aka ce ka hadi kirikiri wadan shi wa a'rid 'anil mushrikin bujirce ma mushrikai ko aka kaka ka da su wadi aikin ka kawai wadi kirikiri kaka ka aka kira ne na Allah Allah ɗaya ne kuma zuwa gare shi ne kaga wannan aya da aka san kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da fari tsoron menene yake kal ahlakar da su kal amkunta ta musu har lokacin da Allah ya dau garanti wannan aya ta dau garanti ne na annabi garanti bu sai sai su mai wani abu saboda cewa ta yi mi gaba inna kafainaka almustahzi'in mu mun isan ma duk mai ma izgili duk mai ma izgili Allah ya dau garanti ya isan maka shikenan faɗi kawai abin da aka sa garanti daga gurin mai garanti kuma mu'minai ku rike imanin ku ku rike tauhidin ku saboda Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun wadanda suka yi imani busu cudanya ba imanin su da kafurci
waɗannan su suke da security su suke da amu a doron ƙasa kuma su ne shiryayyu kaga sun samu ƙarfi su ma sun ji daɗi yanda ya kamata Allah ya dau garanti din menene aka yi Allah ya tsare su insha Allah fasda abima tukmar wa arid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in annabi sai fara kiran yan gidansu inda aka ce wa andir ashiratakal aqrabi ya tattara su gaba ɗaya bayan gari yace yanzu in nace muku yaki yazo nan kun gaskata ni ko kun kareta ni suka ce ma alimna fi ka kadib ba mu taba sanin ƙarya a tare da kai ba a jahiliya ma ce suke mishi amin amintacce yace to qulu la ilaha illallah tuflu ku ce babu macancancin amma bauta da gaskiya sai Allah za ku samu rabu farkon wanda ya magana shine amin shi Abu Lahab sai yace mishi taballaka hannunka ta tabe ali hada jama'atana dan wannan ne ka tattara mu dan ka ce mu la ilaha illallah kaga mugun magana to annabin aka taba shi aka zage shi aka ga mai magana aka ga mai baka Allah yake mai da martani sai aka sauko sura tabbat yada abi lahab mata ai hannayen abi lahab ita ce ta tabe ta kara tabewa ya lalace yanda kalmar da ya wani haka Allah ya mai domin abin shi kaga anan gurin alladina yajma'un yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar wadanda suke sa tare da Allah suke sa wani ubangiji wani abun bauta daban fa sawfa ya'lamun sanin za su sani insha Allah walaqad na'lamu walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin Allah subhanahu wa ta'ala yace walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka lalle mun san kirjinka zince ka tana kunci in an ce kirji ana nihin abin da yake cikin kirjin zince ka tana baci bima ya kullun da wannan abubuwan da suke fadi na izgili zamu kuma mu yi bayani akan dukkan waɗanda suka mai izgilin yanda Allah ya halakar da su dukkan Allah da ya dau garanti ga wane ya ma annabi izgili ya mai kaza kuma ga yanda Allah ya halakar da shi duk addini ba a wasa da shi addini ba abun wasa bane ba addini aikin Allah ne da aikin annabin shi sallallahu alaihi wasallam sai yace fasabbih bihamdi rabbika kai dinga yawan tasbihi da yabon ubangijinka wa kum minas sajidin ka zamanto daga cikin masu sujada malaman tafsiri suke cewa akan wannan duk wanda ya kasance ana mai irin wannan barazana ta annabi ana kuntata mishi ana ga an sa shi gaba sai an ga bayan shi abubuwan da zai dinga yin yawan tasbihi da yawan sujada Allah ya dau garantin tsare shi lokacin da duk suka sa ka gaba sai sun ga bayan ka kai mai wa'azi yawan tasbihi ga Allah subhanahu wataala yawan sujada ga komawa ga Allah subhanahu wataala Allah ya dau garantin zai tsare ka sai je su can su haukan su haka aka fassara wannan aya wa abudu rabbaka abinda ake so da kai ka yawaita bautan ubangijinka hatta ya atiyakal yaqin hal yaqin yazo maka menene yaqin kin wannan ita ce mutuwa al yaqin ita ce mutuwa ba yaqin ba irin wancan ta wasu yan dariqa da ake ya ga yaqin ya je kaza ya je kaza ya yi ita abubuwa wanda suke ba su bane ba a ce ya kai yaqini wata daraja ce a gurin su wa in ka kai yaqini ai baka ibada shikenan kai wusuli ya ga yaqini yayi wusuli ya kai wanda me yake da suna babu halak babu haram a gurin shi kuma babu ibada shikenan ya zama gagarau to ba haka nan bane ba yaqini abinda ake nihi fassara ingatatta ana nihin mutuwa hatta ya atiyakal yaqin hal yaqini yazo maka da dalilin Allah subhanahu wataala yake cewa lokacin da Allah zai tambaye yan wuta a cikin wuta zai ce musu masalakakum fi sakar me ya saka ku cikin sakar sakar mun gani ko ta nauce kofa ta nauce ta wuta sakar tabiyal ce aka ce jahannama lazza quttama sa'ira sakar karejin ta mine jahim hawiya masalakakum fi sakar me ya saka ku cikin sakar qalu lam naku minal musallin za su ce ai bu mu zamanto ba daga cikin masu sallah a duniya ko mu sallah suka ce walam naku nut'imul miskin kuma bu mu zamanto ba muna ciyar da miskinai haka za su ba Allah amsa ko
wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun zamanto muna kutsawa da izgili da wasanni tare da wanda suka kutsa ga addini, suka babu ruwan su su ta izgili da addini. Wa kunna nukaddibu bi yawmiddin, mun zamanto muna ƙaryata ranar kiyama wannan. Sai suka ce hatta mine, hatta atanal hal mutuwa ta zo mu, kaji yaqin mine ne, al yaqin mutuwa ce. Wannan aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna kafainaka almustahzi'in, lalle mu mun isan maka da duk masu ma izgili. Daga cikin masu ma izgilin manya-manya muka ce akwai Abu Lahab, an mun shi Abu Lahab. Ga abin da ya wadda ya ce taballaka alhada jama'atana, Allah ya sauko sura tabbata da Abu Lahab wa tab hannayen Abu Lahab ta ce taɓe ta ƙara taɓewa, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar shi da duk abin da ya tabbata ya tsororota ya aikata musu mai amfanin komi. Sai su lanaran za ta lahab, za a tsara shi cikin wata wuta ma'abuciyar haɓaɓɓaka, ba shi ɗaya ba. Allah ya ce ku duba yadda addinin mace yake na sau, addinin miji yake na sau ya je har ga matan shi. Sai Allah ya ce wa mra'atuhu har da matan shi hammalatul hatab, mai tsegumi, tsegumi ake ne a fasara wadda take rajiha. Matan shi in an ce hammalatul hatab, domin Qur'ani ya zo da arabiya fasiha, da arabiya wadda take ta larabawa irin ta fasaha wadda suke aiki da ita. A lokacin larabawan suka ce akwai hammalatul hatab, ku yi shiru ko ana zance, ya ce akwai hammalul hatab, akwai mai ɗaukan itace, mai ɗaukan itace, mai suke ne, suna nufin mai tsegumi, mai ɗaukan zance ya kai can. A yanzu ma ai ana samun su, ka ɗau wannan zance ka je ka gaya ma wannan, ka ɗauka wannan na wannan ka je ka gaya ma wannan, sai ya gumi ka gama wannan da wannan aikin kenan. Hammalul hatab ba asiri da wannan zancen ku na asirin, ko ga hammalul hatab mai ɗaukan ƙirarowar itacen su ne magana, su ɗauki magana wannan su gaya ma wannan, su ɗauki ita haka take, sai ya gumi ta shiga wannan gida, ta shiga wannan gida, ta kai wannan zance nan, ta kai wannan zance nan. Ana samun su majalisi majalisi, su je nan su faɗi, su je nan su faɗi, an yi kaza an yi kaza, da ƙarya da gaskiya da abinda ba shi da sharri, duk su faɗi a ko'ina kamun mai sun gama garin. Hammalul hatab kenan. Allah ya ce wa mra'atuhu, tare da matar shi hammalatul hatab. To kaga an halakar da su da shi da matar shi, fi jidiha hablum min masad, a wuyanta za a zargo ta da igiya ta ƙarfe. Allah kiyaye. Akwai na biyu wanda ake ce mai Abu Jahal. Abu Jahal su sunan shi Amr ibn Hisham, alkunyar shi ana ce mishi Abul Hakam, Abul Hakam uban hikima. Annabi ya tsaya mai Abu Jahal kenan, Abu uban jahilci kenan, tunda kahuri ne. To musulmi suka tsaya mai Abu Jahal, yana daga cikin makiya na gaske na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kiyayya, ya cuta mai, ya mai izgili, izgili na gaske. Ai na aka kashe shi a Badar, a yakin Badar wasu yara ƙanana suka kashe shi, su biyu samari. In ku ji ku koyi kisan tarihin mutuwar shi za ku yi mamaki. Yan samari ne yara suka taso suka biyo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi mai rawin sahabin da ya rawaito ya ce iya tsaye gurin yaƙi, sai ji yaron ya hangaje shi guda, ya ce ina Abu Jahal, guda mun Abu Jahal. Ya ce me kake nema da shi kai wannan ɗan yaron? Ya ce na ji an ce yana zagin ma'aiki. Sai mamaki ya ce wannan yaron ɗan ƙarami. Da aka jima sai wani kuma ya hangaje shi daga nan shi ma. Iya biyu ne yara ne wa da ƙane a cikin wata ruwaya. Saboda babansu ana ce mishi Afran, ɗiyan Afran ne. Shi ma ya ce ina Abu Jahal. Ya gaya mai abin da wani ya gaya mai. Yaƙi da ya kabru iya ɗin kai sai ga Abu Jahal, sai caya musu ga abokin kucan. Ha, suka je suka hau kan shi. Kasha, kacha, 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 suka kashe shi. Da suka kashe shi, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu shi ma ya lokaci yana ɗan ƙarami, shi ya yanke kan shi, ƙara tabbatar ƙasƙanci a kan shi, ya yanke kan nashi gaba ɗaya. Daga cikinsu gaba ɗaya yaran kowa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da takobi, da gudu da abin yaƙinsu. Iya qataltu alladhi yu'dhika ya rasulullah, qataltu alladhi yu'dhika ya rasulullah. Kowa ce yake na kashe wannan mai cuta ma, na kashe wannan makin na kai ma aikin Allah. Annabi yace wa ya kashe shi cikin ku? Kowa yace ni na kashe shi, ni na kashe shi. Annabi yace in ga takubban ku, aka duba takubban kowa da jini. Annabi yace ku bi ko kashe shi, shikenan shi kun ji karshen shi. A gaba akwai Uqba bin Abi Mu'in, Uqba bin Abi Mu'in min ashaddin nas adala lirrasul sallallahu alaihi wasallama wa adawati lahu walil muslimin.
shi ma mutum ne mai tsananin kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai tsananin kiyayya ga musulmi, kuma shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya dauko ma'aihuwar jakka ya dora a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hili a gindin Ka'aba. Aka rasa wanda zai dauke wannan ma'aihuwar jakka, jakka ta aihu ta yadda ma'aihuwa ya je ya dauko ya kawo ya dora a bayan shi, shi wannan wanda ake cewa Ukba bin Abi Mu'ayth. Kaga hasira diye shi ta zo Fatima radiyallahu anha ta je ta dauke mai, tana kuka ta dauke mai. To ade Annabi da yi idi sallah, sai Annabi ya ce ya musu addu'a addu'a kuma maki, ya ce Allahumma alayka bi Quraysh, Allahumma alayka bi Quraysh, so uku Allahumma alayka bi Quraysh, ya Allah ka iya mu da Quraysha wannan, ya Allah ka iya mu da Quraysha wannan. Ya fara zana sunayen wasu kuma ya ce Allahumma alayka bi Amr bin Hisham, ya Allah ka iya mu da Amr ɗan Hisham, wa Utba bin Rabi'a da Utba ɗan Rabi'a, wa Shaybah bin Rabi'a da Shaybah ɗan Rabi'a, wal Walid bin Utba da Walid ɗan Utba, wa Umayya bin Khalaf da Umayya ɗan Khalaf, wa Ukba bin Abi Mu'ayth. Kaga da ya zana su dukkan su wannan sai da suka yi mutuwa, walakantattar mutuwa gaba ɗayan su sai da aka kashe su, kuma walakantattar mutuwa Allah subhanahu wata'ala ya kashe su. Shi ma wannan an kashe shi yawan Badar, ranar Badar wanda ya dora ma Annabi ma'aihuwar jakka ko ranar Badar aka kashe shi, shi ma wata ba ashabu kabilatu la'ana taw, yanda hadisi yake a cikin Bukhari. Na gaba na uku akwai Malik bin Talala, kana safihan min almusta'zin, shi kuma wawa ne a cikin masu izgilin. Kun san akwai wawa uru wanda bai san ba abin da yake, kowace magana ta zo bakin shi sai ya cafka, wawa ne shi mai izgilin ne, iya ma Annabi izgili kuma wawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mushi addu'a shi ma ya mutu muguwar mutuwa, imtala ra'suhu qayhan, sai wasu kuraje suka fito a cikin kanshi suka zama miki, iya zubda mugunya, a haka nan ya mutu shi kuma, shi wannan wawan. Na gaba shine Aswad ibn Muttalib wanda ake cewa Abu Zam'a, Ibn Hisham a cikin sirar shi ya rawaito shi wannan Aswad ibn Muttalib, shi ya zamanto bai izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun san abin da yake cewa sai Annabi in suka huce, daga sun huce ya diga qad ja'akum mulukul ardh, ga sarakuna sun zo, daga ya ga musulmi ga manya sarakuna, kun san akwai masu izgilin wannan ga sunan manya, a yanzu ba ana izgilin ba daga an ganka ustaz. Izgili ne kawai, izgili ne kuma Allah ya san zuciye su izgili ne suke, da an ganka ustaz ko kuma assalamu alaikum, kuma tuni mala'iku sun rubuta wannan izgilin, la haula wala quwwata illa billah, duk abin da ya fito daga bakin ka tuni mala'ika ya rubuta. Izgili kawai shi daga ya ga su Annabi musulmi sai dinga ga manya sun zo, ga manya Kaisar da Kaisar da manya-manyan garurrukan da Rum, ga manya sarakunan Kaisar da Rum, kamar yanzu ya ce ga su Obama sun zo, ga su Trump, kamar ya dinga gama kowa, ya dinga gama su shugabannin manya-manyan kasashe, ga sunan haka nan su kuma yake ma musulmi izgili. Su kuma mutane daga sun ji ya fara izgilin nashi sai a yi ta taɗi ana ta dariya, ana ta dariya. Shi ma fada a alaihin nabi sallallahu alaihi wasallama an yi ama, Annabi ya mai addu'a ya makabce, sai ya makabce ya mutu muguwar makabtaka, kuma ya makabce. Kun san makabtaka zuciya ita ce makabtaka, ba makabtakan ido ba. To shi zuciyar shi tuni ta makabce, kuma idon shi ya makabce, kuma jahannama ce makoman shi. Na gaba akwai Asi bin Wa'il, Asi dan Wa'ilu, shi ma wannan Asi dan Wa'ilu walid Amr bin As, ɗan shi kuma sahabi ne Amr bin As, shi kuma Asi dan Wa'ilu ya zamanto mai izgili ne ga addini, mai izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne wanda ya ce Annabi abtar ne, shi ya kirkiro wannan magana, shi ne ya ce Annabi abtar ne lokacin da Al-Qasim dan Annabi ya rasu, sai ta yi ku Annabin na kuma abtar ne, menene abtaru, wanda bai da zuriya, bayan shi ya yanke duk ɗiyan shi ya haihuwa mutuwa suke, ɗiyan shi kamar ba kowa, wai in ya ƙare wa zai ci gaba da kiran wannan na cewa la ilaha illallah.
kaga shi ma Allah ya mai radi a cikin Qur'ani aka sauko wata sura inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika ya aka ce inna shani aka huwal abtar makin nan naka shine abtaru ba kai bane ba wannan addini Allah subhanahu wataala zai tsare shi ya tahiyar da shi kuma Allah yake tsare da addinin shi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun to kun ga shi ma yayi muguwar halaka saboda shi kuma ya aka yi muto shi wannan kayaci wata ruwaya ta ce kibiya makeri yana kibiya iya sa mata dahi yana ajewa yana kibiya makeri ne kawai ko kuma wata ruwaya ce wani sira ta ce kayaci ya taka dan girman kai ba ya duka zai cire kayan wannan sune manya malau ko kuma sharum da riga aka ce ciro sai kibiyar ta soku a rigar shi take bugun shi haka shi yayi kadan ya duka ya cire ita ko kibiya da dahi take iya tahiya tana bugawa kamun ka ce me kawata kumbure ta zama sungume miya dahi ya shiga a haka shi ma ya halaka na gaba akwai al-Haris ibn Qais as-Sahmi Haris ibn Qais as-Sahmi shi ma ɗaya ne daga cikin masu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama izgili wa adahum an yaghitu ba'da al-maut shi kuma kun san he dinga ce ma annabi wai in an mutu ta sawa za a yi sai ya kwashe da dariya sai dinga ce ma annabi in an mutu ta sawa za a yi yau kuma me aka yi ko kuma ya gansa ya ce yau daga sama yau ba a yi magana ba daga sama yau ba wanda ya ma magana shi kuma izgilin kenan da yake ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi addu'a wadda take ita ce Allah ya halakar da shi a nan garin Makka na gaba mu tsaya daga nan na karshe ko akwai al-Aswad ibn Abd Yaghus Aswad ibn Abd Yaghus shi in ya ga fuqara al-muslimin sai ce musu ha'ula'i mulukul ard alladhina yarithuna al-mulku kisra irin na wancan wawan daga ya kansa ce ga manya wanda wata ran sune shugabannin kasa ga manya in ya ga fuqara muslimin talaka kawai yana taya za ya gurin karatun su manya wannan wata ran shine shugaban kasa sai mutane su kwashe da dariya duk kun shi iri-irin su waɗanda suke ma annabi sallallahu alaihi wasallama izgili da sauransu ya mutu shi wannan muguwar mutuwa saboda miyaku suka fito mishi a cikin jiki ya dinga tsutsa tana fitowa a cikin jikin shi kaga wannan akwai mai hamziya da ya tattara su guri guda ya ce mene akwai sauran lokaci bayanin kuma yana da yawa to mun gan shi a satin gaban Allah ya yarda wannan kenan abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين